Aje sai ka lubaye. Aisha dangayu sai ka lubaye. Aisha. Ka shiga manufacin zuciyarmu ba. Allah yana tashi daga bisi kawai ya ji a mu. Aisha yana so ya gamu. Shine ya kankaro kafa ya sibiri ya zo ya kanka. Wallahi da mu kaga ina ta tunanin ka. Ina so kuma da mu in ganka. Allah Aisha. Kai ma kana son mu haka? Ina son ka sosai. Yau dai lo yanzu baro a kasa ya sanye saboda murina. Allah irin so wanda yana maka. Allah kuma mai yabo baya miki Allah. Aisha, me nake ji gani haka? Yaya ina kwana? A'a ba wannan mutum. Ke yanzu duk Hausawan da suke garin nan, ki rasa da wanda zaki mu'amala sai da wannan? What? Wannan kabila? Kai. Soyayya ba kabilasi. Araya sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ima ya san Na san mutunci da kenan. wannan amma Malam Uzaifa ban gane wai kace wani na ran soyayya da kabilanci. Soyayya yana da rike alƙawari. a ka ga musu ke alƙawari ka taba an ce maka in ya wuri ko berebe ya aro mace take ta mutu ka raba. A to shike. Allah wallahi ka ga mun koyi wa kabilanci a cikin rayuwar mu. Ba kabilasi. Yawa. Najeriya zo na da yanni. Ba da wallahi. Ba ma abun alfahari ka bane ma da zai ta aro wancan munafiki mai yawa studio Na gane wannan. wancan a katsinan ma ba sun katsinan yake ba sai goga sai yana ci da yi a sha da shi. Iska ne wannan. Na gane shi banda wannan. Kana sai. Ka gani ka ku ai wannan ai dace ka gani ai bukata ga ta kaji yawa Ku gode yaya. Ya ko gode. kai fa masha Allah Shikenan yaya na. Allah ya miki albarka. Allah ya baki mata irin kiri Aisha dangayu. gobe daga dan da Mun gode. Baki san mu ba amma kin mana ai laifi. ka san magana nan ga mu to sadidan ina amfani yawa Ya kin sa kuma nan ba ma san bane. a ai kiji mulki Ke dan siyasa ne. soyayya Ku bai shiga siyasa ba. ba kai kace magana sanke Da gane siyaki. Wannan ba ta haife ki ba. Kaga Kina mata dariya. sake shi rabu da shi. An sake ta. san san ta nake dan ya ba Ko me kasi ya kaza ya yi sa. Ni kai nake so. Ina kauna ka kuma kai zan aura ba ni raba ni da kai. Amma kai kuma ka zo ka shiga tsakiyar mu wuce ka kama Ni ya kamata ki- Ni kiti magana ba san bane. Bannan. Ka je can. Allah ya sa Daga farko kin yi abun mutunci. ka da kiba man yabo Ke ma ki ka da kiba man yabo kin yi mam kakaki Rabu da munafisi. shi dan Allah rabu da shi. Ta zo ta sai wai ke ne tana son ma kan sai ne ita. A'a ni kai nake so. An ga miki wannan kalan gara ne. Wannan kalan mu ne Allah. labarin ya ga magana labarin ya ga magana Ki sa